ake ga dama nuna mai motsa wannan shine to dan Allah coach a taimaka a sai da mu a cikin ina zuwa ma na gwada ma daga nan haka tawo nan coach na ji ana ta magana a cikullin ne nazo ganin a cikullin yau na neme shi na rasa ashe na kasan yan bala boye shi ai wannan ga in dai kaji ana ga danga kusan yanka ba wai kusan wannan shine a cikullin din da ake ga dama nuna mai motsa wannan shine to dan Allah coach a taimaka a sai da mu a cikullin ina zuwa ma na gwada ma daga nan haka a taimaka mu ina da matsala a takuku sai nuna ma kaɗan daga cikin aikin sa ƙara motsawa mu je Nasir kalli nan mu je coach ka taimaka min ina da matsala a taku wajen wasa 5 na buga ana ci na coach kaga training din sa ko ina da matsala a taku coach kaga training din sa ko a cikullin ka taimaka dan Allah ka zo FC banana a cikullin sai haka ji kaga training din sa ko na gani dole ya neme shi Ancelotti ya neme shi Simoni ya neme shi Karabo ya gani coach ko na rabin season ne ka ban shi wata 6 coach a cikullin FC banana suna da matsala a taku coach ina zuwa a cikullin ƙara koma haka ciwo bal biyar ya ƙara tabbatarwa da kai ce gani coach ka taimaka min coach ya ka gani wannan ka gani ko wannan a cikullin ka taimaka min a cikullin motsa ma su gani irin training ɗinka ba irin nasu ba motsa jiya ƙugunka kai ka ɗau musu daga gaba kawai da kaɗan mana yawa shek Nasiru kana ji na ka ga dai yanzu idan ka ci bal 10 amma alƙawari za a ɗauke ka a tim ɗin Real Madrid ka gane kuma na san idan ka ci bal 10 kana zuwa za a kwace lamba Mbappe a baka kaga babban dan bal jiya bayan ka ma su gani kaga lamba 10 ne kai ana kallon kafa ka kuma an san kaftin ne kai dan Allah ka kamun wasa so nake idan ka je madar alfahari a ringa alfahari da kai ka motsa ma su gani irin training ɗinka ba irin nasu ba motsa jiya kugunka kai ka da musu daga gaba kamar ka dan mana yawa shek wallan ƙara motsa kugunka yawa ugu aka ce kai ko baka da ugun nan wannan he ka ce mai neman gafara shiga da gudu wannan su noma